Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A cikin wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda zaka cire ma waya Samsung MTK FRP konto Google kenan ko Wi-Fi da unlocktool a cikin bangaren download mode kenan. Wannan bana muku bidiyo cikin bayanan ayyukan da unlocktool yake yi bangaren MTK, Tecno, Infinix da Itel har ma da Samsung. Da haka yana da wata waya wadda zan nuna muku yadda zan hidda mata konto Google. Gata Samsung ce A0 Cat A ce, ita ma tana dan wahala aiki duk da yanzu da unlocktool ya zo gaskiya ta rage bada wahala inda har mutum yana da unlocktool. Kamar da kuke gani gashi, yanda zan zo in gwada yin ran dan jona ta gauta saboda cajin ta naka mai dan sabka. Gashi kuna gani, kun ga da zan jarraba yin agree in continue, kun gashi nan ta nuna cewa tana buƙatar network kamun a ci gaba da configuranta. Da haka zan amfani da unlocktool wajen cire mata abin nan konto Google kenan. Kafin nan ina buƙatar zan kashe ta. Bari mu kashe ta. Bayan ka kashe ta, abin da za ka yi a nan yanzu shine za ka saka ta download mode. Download mode yadda ake saka wayoyin Samsung download mode shine buton na kunnawa da na ƙasa. Idan ka danne su biyu haka, za ka ga ta baka hanyar shiga download mode, sai ka ƙara danna wanga na sama na ƙara volume kenan, za ka ta shiga download mode. Amma kasancewa ba mamaki saboda sabuwar security ce tana iya ta ƙi shiga idan na yi haka. Don haka zan yi amfani da USB cable, zan jona ta abin nan download mode. Da haka abin da zan yi nan shine zan danna waɗannan madannan guda biyu da na rage volume da na ƙarawa, sai in jona USB cable. Kuna ga yadda za ta shiga download mode. Ok, kun gashi nan ta nuna min off key continue. Kun gashi nan yanzu ta shiga download mode, kuma idan kuka lura daga nan sama gashi nan ta nuna min cewa lalle FRP lock on, ta nuna min cewa akwai FRP kanta. Da ko gobe aka kama wata Samsung kana son kai mata wifin, kana shakkun cewa ko akwai FRP kanta ko kuma babu, da kana iya saka waya cikin download mode Samsung kenan. Da ka diba dan idan akwai zaka iya ganewa, idan kun babu zaka ga ya rubuto off. Haka yanzu zan aje ta, zan je in ci gaba da aiki na bisa kan unlocktool. Bayan mun dawo kan unlocktool, zan dawo kan bangaren Samsung. Kasancewa ina kyauta zaton cewa lalle abin nan za ta yi mai aiki na bisa bangaren download mode, saboda na san MTK ce kuma na san yana rubuce a cikin bas da donokin unlocktool. Da haka abin da zan yi ne, zan dawo nan kawai gashi Odin mode. Bayan na dawo Odin mode, zan zo in sauko gashi ta ce Odin Ras FRP. Da haka zan danna shi, zamu ga abin da za ta bada. Gashi nan ta tambaye ni old method ko kuma sabon method. Gashi nan sai yanzu in yi method MediaTek 2023, sai mu ga abin da za ta bada nan. Bari mu ga gashi nan ta fara tahiya gashi nan ta fara tahiya fatin FRP. Ok, bari mu ga abin da waya za ta bada. Gashi nan kun ga ok, kun ga Ryzen FRP. Ok, kun ga har ta gama aikin ta. Gashi nan kamar da kuke gani ta nuna Samsung A0 42F, A0 Cat A ce. To kun ga yadda ake cire FRP kan wayoyin Samsung MTK. Mafi yawansu akwai A10S da suna ɗan yawa dai, wanda model ɗin suna tafiya kan unlocktool, babu wani shamaki, cikin sauki za ka yi cire musu FRP. Ok, salamu alaikum, sai na dawo cikin wani bidiyon kenan.